wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka Magani TV al'ummar Nijar mata da maza ‘yan uwa masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri muna yi kowa fatan alkhairi. Allah muna roƙo gare ka ƙasar mu gabar da yamma kudu da arewacin ta samaniyar ta da ƙasar ta Allah tabaraka wa ta'ala ka kare mana ita alfarma annabi da alqur'ani. Shugabannin mu da suke faɗi ka tashin su sun kare mana mutuncin ƙasar mu da mu al'ummar Nijar inda duk muke rayuwa a duniya cikin ƙasa walau wajenta. Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya ƙara musu kariya da tsaro. ‘Yan uwa masu albarka sojojin mu da suke ta iyaka ƙoƙarin su ga sun kare darajar iyakokin ƙasar mu da lungunan ƙasar mu da kowane nau'i na ɓangare na ƙasar mu ubangiji muna roƙo gare ka ka ƙara musu daraja da ɗaukaka kuma da kariya. To wani ɗan ta'adda wanda yake yana amfani da bindiga da wanda yake yana amfani da baki da ɗan ta'adda mai haɗa husuma cikin gari da wanda yake ta gehi ubangiji Allah ka fi mu masaniya a kansu. Allah muna roƙo gare ka tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai. Ubangiji Allah duk wanda ya nemi ya tayar ma ƙasar mu da hankali Allah ka rigai mu gare shi kuma ka tayar mai da hankalin da ba zai sake samun mafita ba a rayuwar shi ya Allah. Shugaban tafiya jagoran al'umma General Darme Alhaji Abdulrahman Jani Allah ka ƙara masa ɗaukaka da kariya da kuma basira tare da abokan aikinsa na gari wanda suke aiki dare da rana domin su ga ƙasar mu ta samu mutuncin kanta da kuma ci gaba. Muna maka godiya Allah. Bayan Allah da suke zaune a ƙauyuka muna muna ci gaba da kira gare ku don Allah dan annabi a daure duka abubuwan tsaro da suke faruwa da ta hanyar ƙauyuka ne ake amfani da su ana ɓata mana dukiyar ƙasar mu da kuma abubuwan da ƙasar mu take tinƙaho da shi. Da haka jama'ar da suke zaune a ƙauyuka ku ƙara yin huɓɓasa ku ƙara tashi tsaye saboda ana yin amfani da hanyar ƙauyuka ne ana bi ana so a lalata mana dukiyar ƙasa amma Allah ya fi masu wannan aniya. Alhamdulillah. Mai idanun kwalba Abdulkadir mai dalili makaɗin kalangun talon ka yi bayani akan abin da ya shahi General Darme Alhaji Abdulrahman Jani da abin da ya shahi kuma ɓangaren jam'iyyar PNDS tarayya guda ɗaya ce ba biyu ba ce. Yanzu ne dai kake son ka dawo ai kai ka riga kun fita daga cikin tarayya. Mu babu mantuwa maye ya ce dai in maye ya manta uwar bata manta ba. Mai idanun kwalba Abdulkadir mai dalili makaɗin kalangun talon kace wai tarayya wai ta yi menene to kai mai idanun kwalba mu musamman abin da an manufar ka kai a rayuwa dukka basira ka shiga cikin waɗanda ake kira damsul basira to ka shiga cikin irin waɗannan mutanen wanda basira ta fita kanunsu. Na farko dai tarayya jam'iyya guda ɗaya ce. Na biyu kuma kana magana cewar wai ko an samu tarayya wata matsala da ka manta abin da kake kiran tarayyar. Da tarayya kace tarayya sai NSP tarayya ba haka kake kira ba yanzu kuma ka dawo cikin tarayya sai kai kokari kai rijista dan babu ka cikin tarayya. Sai kai kokari kai rijista koma duk da yake party an tsayar da party kai ne annan kullun kana magana guda. Kuma idan tarayya ta samu matsala ta rabuwar kanu mai dalili ku ne sanadiyya. Mai idanun kwalba ku ne sanadiyya saboda wanda adda ilimi mai filozofi a kan shi ya yi amfani da ku da illiterate ku da kusan komai ba na hanyar ilimi ya so shi amfani da ku a kassara mana Nijar Allah ya tona muku asiri. Kana magana Nijar tana da matsaloli kaza dukkan matsalolin da suka shafi Nijar yau a rayuwar mu waɗanda dai ake tafiya yanzu a cikin su in ma akwai su to ai sanadiyar Bazum ne sun ka faru saboda rashin adalci da cin amana abokanan tafiya da yayi tare da haɗin bakin ku wai ku ƴan kamzagi in iya lashe kwano in an ci abinci an aji to ai kun kai shi kun baro shi da ilimin nashi na philosophy amma duk kun kai shi kun baro. Dalili mai idanun kwarba makaɗin kalangun talon abin da nake so in gaya maka duk bayanan da ka yi a cikin wannan bidiyo taka dukkan su gaba ɗaya abubuwan da ku kun kai ne kake maimaitawa. Na farko dai tsohon shugaban ƙasa tubabben tsohon shugaban ƙasa wanda yake tsare bai kai tukuna gidan kaso ba Muhammad Bazum kullum kana ta fama cewa kai zababben shugaban ƙasa. Allahu akbar. Dalili an saki hanya ina ga hanya kuma ban ce za a sake ganin ta ba idanun kwalba sun yi aikin su. To alhamdulillah mai idanun kwalba Abdulkadir mai dalili makadin kalangun talon abinda nake so in gaya maka abinda kake ma ƙasar mu fata shugaban ku wanda kuke cewa zababben nan
shi ya haddasa ma Nijar shi. Na farko dai an so ku kanku ku zamo 'yan kamzagi, 'yan asalin Nijar waɗanda suke tatattun 'yan Nijar a raba su da ƙasarsu, a kwaso mutane daga wasu ƙasashe a kawo a zuba ma Nijar waɗanda ba 'yan ƙasa ba ne suna a san maida su 'yan ƙasa, amma fara wannan. In ka shiga cikin yankin Agadez za ka samu akwai Chadiyan, akwai mutanen Sudan, akwai mutanen Libi, da yawa waɗanda mai gidanku ne ya yi sanadiyar sun shigo cikin Nijar har an ba su takardu suna nan da takardunsu a cikin Nijar. An ka ce in mai saurare ko in mai faɗa mahaukaci ne, mai saurare mai hankali ne. Duk bayanan da kai Abdulkadir mai dalili a cikin wannan bayani da kai na ranar Lahadi, ina kyautata zaton mai dalili ka saki hanya kuma ka yi kuskure kuma duk abubuwan da kuke ne ka faɗi. In Lahadi ce in ma menene ko Laraba ne ko Talata ko Alhamis ne dai ranar da ka yi bayanin ɗin dai shi nake magana a kan shi. Ka ce wai 'yan tarayya su abin nan. Ka koma bisa sunanka da ka saba yi na cewa CNSP tarayya, ka koma bisa ga wannan. Ku ai in kana tunani kai Abdulkadir mai dalili mai idanun kwalba makaɗin kalangun talon, kai ne fa da bakinka ka buɗe bakinka ka ce tarayya ana son a raba ta biyu, dama ba daga take ba, tarayya tana nan wurin ta guda. Ka ɗauko bayanin fartin da kun ka kafa tun lokacin da an ka zaɓi Bazum kun ka shirya, ya ma daɗe yana shirya ma tarayya makarkashiya. Mutanen tarayya ne da suke Allah ba su ilimi suna kallon shi da inda za shi, har ya kai ne inda za shi. An ka zo kuma an ka tsaya. Ita wannan jam'iyyar taku kun bar amfani da ita kuma yanzu ba kun kafa jam'iyyar hanzari ba, ko kana ko hanzari take ko hansari ne ko hamzari ko wane ne. Kana zaton mutane ba su sani ba, yanzu kuma ka fara koma kana faraduwa kana maganar tarayya. Wannan ta shahe ka ba. Matsalar tarayya ta 'yan tarayya ce, matsalar sojoji ta sojoji ce. Sai NSP tarayya a barta a matsayin hakan nan mun yarda, saboda dukkan su muna son abin mu, mun kuma gode ma Allah da ya ba mu su. Ko kuma da kun kai rebellion cikin politik, kun kai rebellion a cikin politik sans savoir. Rebellion kun ka kafa fa cikin politik, kuma kuna ma jam'iyyar da ta kawo ku a mulki, kuna mata makarkashiya saboda wani guri da Allah ba zai taɓa yarda ya cika ba kuma bai cika ba. Ko ka zo kun kafa jam'iyya a ɓoye-ɓoye a ɓoye-ɓoye, ina an ka zo. Mai idanun kwalba Abdulkadir marar dalili makaɗin kalangun talon, da yanzu ka shiga kuma roƙo a sauran ƙasashe waɗanda ka ga su suna ra'ayi irin naku na masu jajayen kunne na can amana ƙasa. To mu ƙasar mu ƙwalelinku da ita, kullum ka ambaci ka ce ƙasar ku a ina kake cikin ta. Babu ka ɗan Nijar, babu ka kuma ɗan tarayya. Ba mu mun ka hidda ka ba, kai ne ka hidda kanka daga cikin tarayya. Ku kun ka hidda kanku saboda munafucin da kun shirya ma jam'iyyar tarayya, da yake Allah bai yi muku imani a cikin zukata ba da sanin ya kamata da sanin an yi muku ba. Sai kun ka ɗauki tarayya, kun ka ɗauke ta kamar wani abin ƙiyayya. Wai ku za ku haɗa ta, mutum shi kawo ka cikin gida shi baka ɗaki shi baka komai shi nuna maka inda za ka yi amfani da ɗakin da ruwa da komai, da rana tsaka ka zo ka ce wai za ka hidda shi daga cikin wannan gida saboda kai ka daɗe kana da ka yi preview wannan abun ɗin. Wannan abun mai gidanku Muhammad Bazum ya riga ya daɗe da ya yi wannan tsari tun can da nisa cikin tarayya, ya daɗe yana mata makarkashiya. To shi ai Allah masu gaskiya in kana musu makarkashiya kallon ka suke, sai ka kai kanka kamar bunsuru wanda ya nuna ya tsufa sai shi zo kanka sai shi buga kanshi ga katanga. To haka ne mai gidan ku yi da ku da shi duka kwambaganin shi, kai da kake cewa kwambagani. Ai ku ne kwambagani, kana kiran sojojin mu wai kwambagani. Ku ne kwambagani ku da wurin hijira. Kuna cikin gudun hijira kuma ka kira wasu kwambagani. Ai ku ne kwambagani da baku da makwani, baku da matsugunni. To irin abin da Allah zai mallaka muku duniya in dai a wurin gudun hijira ne, wallahi ba shi da daɗin ci. Tunda kullum kun kwanta sai kun tuna da ƙasar da an haihe ku, ƙasar da kun ka baro kun ka ci amanarta, kullum wannan kamar wanda kuke ibada haka za ku rika tunawa, saboda ba ku yi aikin alkhairi ba. Ta haka ƴan uwa al'ummar Nijar mu ci gaba da haɗa kanmu, mu tashi tsaye, ƙasar mu tana ci gaba. Mu muna ganin ci gaban kuma muna hango shi kuma yana ta zuwa. Bi iznillahi sai an yi dariya. Wanda kuma ke neman sai sun tozartar mana da shugabanni da ƙasar mu, anniya kura ta bi ta. Insha Allahu mai idanun kwalba makaɗin talon mai kalambu, ina ƙara jaddada maka cewar duk bayanan da kake yanzu sun koma irin wanda ke ce ma soki burutsu. Kai baka kama abu ba ka ce ka kamo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ku in za ku shiryu, ko da yake mu ba mu muku ma wannan addu'a, mun bari tuntuni. Tun lokacin da mun ka dawo daga rakiyar ku mun ka bari muku addu'a Allah ya shirye ku. Allah shi tura ku can cikin ramun da kun ka saka mu. Ƙasar mu ta mu ce, muna son ta kuma muna son shugabannin mu. Sai cani, sai cani. Wasu yanzu mutuwa za su yi da sun ji na wannan kalma.
sai cani to